I gotta see this, yeah. Baby, don't leave me. It's me. It's love. I'm you. I can't do this thing anymore. Baby. Kullum a hausa. Kalangu ka zo da kalangu kuma kana mata wakan turanci. Oga, samun wakan nan ci gaba. Yana ma kuma a ninka. Oga zarto ne. Yana ɗaya da shi kuma da zato a studio. Wallahi hukuncin da na yanke kenan in ƙarasa waka ta yau. Shi yasa nake yin abin da raina ma yake so yau. Abin nan ƙarasa waka ta yau. Samun in ci gaba da waka ta kuma in gama ka yaba ka cire min. Kaban kuɗin mashin. Ba kuɗin mashin kuma? Eh, kaban kuɗin mashin. Ba ka ba da kuɗin aikin ba ma. Ai yau kai zaka ban kuɗin mashin. Yanke hukunci ne, na ga rainin wayan yayi yawa. Samun ci gaba da waka ta. Kuma ba abokina, ai ba mu kai ga haka ba, ya dai ka zo da zatto kuma. To sa waka. Yanzu ka ce zattan ma, in kuskure ya kai ko kai. Malam haka ni salo na ma kenan ni akan kafada ta ma zan yi wakan zartan ma na kai. Samu. Mutum ya taba min waka in sare mai kunne. Ni da abala uwa ɗaya uba ɗaya. Kalle ni da kyau. Ya wuce reni. Wakan nan ma awa hudu zan yi ne. Kuma cika wuna ne. Abala dan uwana ne. Abin nan ma isa waka. Ko in sare mutum. Ina wakan ma ina jin bacci saboda gadara. Yau awa hudu zan yi ina waka. Duk kwastoman da ya zo ya jira. Ashe akwai maganin furodusan nan. Yau zan ci gaba da waka. Ina kan waka. Ina yin waka. Allah bacci ma nake. Dan sumar da danginku. Bari sama ka ci gaba, bari sama. Lale. Na ci gori wanda ba kai na. Wallahi ni ne sabon mawaki. Mutum ya taɓa ni in sumar da dangin su. Dan mun haɗa dangi da 'yan daba. Kiɗa ci gaba zan yi shiru. Irin mana da yake samu ka gama don Allah. Kana shiga mun waka na ba. Ina shiru. Kiɗa ci gaba zan yi shiru. In ga me tanka mu. Ni wallahi kai da ma har kudin mota dan baka wallahi. Dan Allah dan Annabi yau kai hakuri. Za ka bani kuɗin je da ka kore ni. Jiya kan ba mun gama ba? Za ka. Na saka mai na karar da mai a jannare. Za ka biya ni kuɗin da ka kore ni jiya. Gani da kuɗin Dun koran ma yana biya ka. Sai ka bada. Ban mana ina ma magana. Zartan nan tun kakanni da kakanni ban. Kuma gobe dawo ka cire mun waka. No. Allah ya sa.